da haka wani wa'azi ne za a yi masa su yi imani? Allah ya gwada musu wa'azuza daban-daban. A ƙasar Indonesia wannan shekarar ta 2018 4 ga watan Janairu suna cikin beach suna zinace ana gudun tsare shi. Allah maɗaukakin sarki ya sa ƙasa ta girgiza gure da cikin ruwa aka kwaso ruwa aka lullube garin da su da baki daya da suka ce ai tsunami ne, ai ba wannan zina ce ta kawo shi ba, ai abin da ya kawo shi ƙasa ce can cikin ruwa ta yi zafi ta kasa zama sai ta ɗan girgiza haka, wannan girgiza wanda ta yi ta fitar da wuta daga cikinta. To me yasa ƙasar ta girgiza? sabon Allah da ake yi a kanta. Shekara ta 2011 5 ga watan April a ƙasar China su ma sun ga irin haka. Ana zinar gasu ruwa suna kwasan mutane, mace da namiji wuri ɗaya sun mutu tare, Allah bai ko cire jikin guda daga jikin guda ba, suna manne ruwa na tafiya da su. India su ma sun ga haka shekara ta 2004 26 ga watan Disamba. Ƙasar Japan su ma sun ga haka. Akwai wani wuri wanda suke ce ma Ring of Fire, wani bangare na inda na aka fi yawaita girgizar ƙasa da irin wa'annan matsalolin. Wallahi dukkanin sai na kusa da beach ina ruwan na inda ake saba ma Allah, inda ake tsareci. Da ka ɗauki gudun ka duba za ka ga beach ne suka jejjera, sun fi beach 1000 wani abu. Su ne suka yi fomin wannan gudun zagaye inda suke kira Ring of Fire, inda yana da wuya ƙasashen a ɗauki shekara 1-2 baka ji girgizar ƙasa a cikinsu ba. A ƙasar Malaysia irin wannan ya faru, su kan nan take suka ɗauki mataki. Wani dutse ne wanda ake kira dutsen Kinabul, Mount Kinabul, wanda yana a ƙasar ta ainihin Malaysia, inda aka samu wasu daga cikin hatsabibai suka hau dutsen suka yi zina. Duk daga cikinsu 'yan ƙasar Canada ne, mace guda wadda ke cikinsu 'yar United Kingdom ce, UK, sa'annan guda daga ƙasar Netherlands ita ce Holland. Su 4 suka hau saman wannan dutsen suka yi zina suka ɗauki hotuna. Wallahi suna saukowa sai aka ga dutse na girgiza na fitar da wuta. Hukumomin garin nan da na Allah ya lura da su suka gane cewa fa wannan barna ce da aka yi saman duwar watsun nan ita ta sa haka ta faru. Nan take aka kama su 4 aka je aka tsare su. Kafafen yada labarai suka yi ta abin da suka yi ta yadawa. Wannan ya faru a shekara ta 2015 5 ga watan June shekara ta 2015. Kaje ko a intanet ka duba za ka gan shi. Dutsen saboda zinar da aka yi bisa gare shi, dutsen Kinabul, suna sauka sai ya kama aman wuta yana girgizawa. Daman daga cikin duwar wasu akwai wanda sun san Allah ko? sun maƙasar ƙulubuhun wahiyar kal hijara. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. والله duwar wasu da muke gani suna tsoron Allah. Duwar wasu waɗannan suna tsoron Allah, babu wani dutse da zai gunce ya faɗi face cikin tsoron Allah ne. Kuma suna yi ma Allah tasbihi sai dai ba mu jin tasbihin nasu.
na saba karanta muna dutsen da ke yi ma annabi sallama da annabi ya fuskanto a garin makka sai a ji dutse na assalamu alaika ya rasulallah, assalamu alaika ya rasulallah. Tun ba a aiko annabi ba haka dutsen ke yi ma annabi sallama a garin makka. Tsakowa wadda annabi ya jimƙa da hannun shi, tsakowa tana tasbihi tana subhanallah subhanallah subhanallah. Abinci ake ci cikin akushin manzon Allah, shi ma abincin yana subhanallah subhanallah subhanallah. Don haka wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu a duniya face tasbihi yake ma Allah. Don haka ƙasar da kake saba ma Allah, ƙasar tana nan tana jin zafi tana jin ciwo na cewa ka hau samanta kana saba ma Allah. Domin ku duk ƙasar da kake hawa kana sallah kana ibada a yinin kiyama wannan ƙasar za ta ciro ta zo ta ba Allah shaida ta cewa da yana cikin musallin. Haka ma ƙasar da kake saba ma Allah ita ma za ta ba da irin wannan shaidar. Don haka ƙasar tana jin ba daɗi ana saba ma Allah sama gare ta dare da rana. Wasu na shan ɓangare suna luwaɗi, wasu na nan suna zina, wasu na nan suna rungumar juna, wasu na can suna bayanar da tsiraici. Ƙasar ta kasa jurewa sai ta girgiza, gidaje su rushe, gadoji su rushe, kalli ganin motoci sama ruwa suna ɗaukarsu suna zagayawa da su, mutane sun halaka, dabbobi sun halaka. Allah ya gani al'umma da azaba kamar yadda annabi yake faɗi, kuma wallahi don ba a bayyanawa ne. 'Yan ƙananan girgizan ƙasa waɗanda ake yi sati ɗaya daga asabar inda ta gabata zuwa waccan asabar, daga asabar ta jiya zuwa waccan asabar, abinda aka yi girgizar ƙasa 1461. Watan da ya gabata watan april abinda aka yi girgizar ƙasa 5,993. Shekarar 2017 girgizar ƙasa 43,144 aka yi. Sa'an nan a jiya sa'o'i 24 na jiya girgizar ƙasa 158 aka yi. Ƙanana suke kiransu saboda iyaka mutum biyu su mutu nan mutum guda ya mutu can makamantan waɗannan. Sai manya-manya su ne ake yada ma duniya. To mu duba mu gani uwa musulmi, ko su ba wani abin alkhairi abin ke tsinana musu ba, sharri ne gare su. To amma sun nace suna kiran duniya zuwa ga waɗannan abubuwan, kuma duniya ta karɓa musu. Babu inda za ka shiga face sai ka ga tsiraici da yaɗuwar zina. Don haka babu inda za ka shiga a duniya face ka ga masibu sun yawa, kashe-kashen mutane ya yi yawa, bala'o'i nau'i daban-daban ga sunan sun yawa. Za ka uwa musulmi mu dawo daga rakiyar waɗannan yahudawan, mu dawo wannan kiran da suke mana kada mu karɓa mishi. Sun kira su abubakar as-siddiq sun ce musu kunu hudan aw nasara, sun as-siddiq al-akbar sun ce bal'a'a abin da kuke faɗi hauka ce, magana ce rusasshiya wadda ba ta da tushe, wadda ba za ta shiga cikin zukatanmu ba, wadda ba ta da mazauni a cikin zukatanmu. Bal nattabi'u millata ibrahim hanifa, shine bal millata ibrahim hanifa, za mu bi ta farki annabi ibrahim wanda ya karkace mu kowa, ya saba ma kowa, ya bi ta farki Allah. Annabi ibrahim bai ƙi jinin dukkanin al'ummar duniya su saba mishi ba, ma dama yana bisa hanyar Allah. Shi ba lalabe yake ga shin bai kima mutane daɗi ba, a shi tsaye yake straight yake bisa ga hanyar Allah. In ta yi ma mutane daɗi, in ba ta yi ba shi dai na nan bisa ga da'ar Allah. To su as-siddiq al-akbar suka faɗa ma yahudawa suka ce mu kan muna bisa tafarki annabi ibrahim. Mu ko mutanen yau sai muka ce ma yahudu da nasara samina wa ata'ana, mun ji mai da'a, za mu bi ku riƙe muna wahayin abubuwan da kuke so mu rinƙa aikatawa. Ta ina ake wahayin? Ta hanyar fina-finai da waƙe-waƙe da makamantansu. Mawaƙa nan dai za ga tsiraici da raye-raye ko na tsiraici a fina-finan ga
tsiraicin ga zinace-zinacen ga kuma raye-rayen. Sannan akwai fina-finai ma na pornography waɗanda tsabar lalaci ne ma, tsabar lalaci ne ake yi ga fili, tsabar lalaci. La haula wala quwwata illa billah. Shine wani bayahude ya ce ai ya kamata yadda ya kamata a yaƙi musulunci a wannan zamanin kamar yadda ake yaƙar miyagun ƙwayoyi. Strategin da aka ɗaukan mu miyagun ƙwayoyi kamata ya a ɗaukan mu addinin musulunci shi, wanda za ka ji yadda strategy ɗin yake kuma za ka aura ka ga yadda ake ma musulunci ko da ku a cikin ƙauyenku ne. Za ka ga ashe wannan abin ana aiki da shi, ana applying nashi ko ina a doron ƙasa har cikin ƙauyenku, ba mamaki har cikin gidanku ma haka ake yi.